له لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. To ban sani ba a duniya gaba ɗaya ko akwai wata addu'a wadda ta kai wannan addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu bayan kowace sallar farilla in mun sallame cikin azkar din da zamu yi mu karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hana nan cikin manasik na mahajjata littattafan hajji da umara. Annabi yake cewa khairu du'a arafat, mafificiya addu'a ita ce addu'a da aka yi ranar arfa. Duk wata addu'a a duniya ba ta kai addu'a ranar tsayuwa arfa muhimmanci ba, amma sai annabi ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka zo da ruwayi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir abu ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifici addu'a ita ce addu'a da aka yi ranar tsayuwar arfa, kuma lafazin addu'a wadda ita ce mafi addu'ar da manzannin Allah ke yi da shi kan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita yi hiba muhimmanci a cikin addu'o'i ne na tsayuwar arfa. Sai ya zo da wannan lafazi ya ce la ilaha illallahu, ma'ana ba wani mai haƙƙi na abauta mai shi kaɗai sai Allahu wahdahu la sharika la, wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake baya da abokin tarewa. Lahul mulku wa lahul hamd, dukkan mulki ya ƙare gare shi nashi ne, kuma dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Ko da yake a cikin wannan lafuzza ba a roƙi tuwo ba, ba a roƙi hura ba, ba a roƙi wata buƙata ba na zahiri, amma kuma gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita addu'a ce mafificiya a duniya, musamman ranar arfa. Sai malamai suka ce dalili shine ba a faɗi wani abu ba, aka zo da lafuzzan tauhidi aka mai da komi ga Allah, wato ma'anan shi wato ka nuna ma Allah ka ba shi zaɓi ya duba abin da ya fi alkhairi gare ka na duniya da lahira shi maka. Shi ne ma'anar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah, na bar bukatoci na gare ka, da bani kariya, da bani arziki, da bani zaman lahiya da wadata, da bani duniya, da bani lahira, duka na bar su gare ka ya Allah, ka bani su kai karan kanka ba sai na ce ka bani ba. Wannan shine fassara abinda mutum ya roƙa. Saboda ka kalma ce ta shahada, kalma ce ta tauhid, ta tara sifofin Allah gaba ɗaya, domin cikinta akwai kalmar shahada la ilaha illallahu, sannan akwai ikhlasi mai ƙarfi wahdahu la sharika la, tsalkake ga dukkan wata nakasa ga Allah, sannan da bashi cikon mulki ne, lahul mulku wa lahul hamdu, kuma aka ƙare da rusa komi sai dai ikon Allah, sai aka ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, an ba ubangiji cikakkar kamala. Don haka wannan addu'a ce mafificiya. In mutum zai addu'a ya sa ta cikin abin da zai karanta cikin azkar dinai, kuma bayan kowace sallar farilla mutum ya karanta ta aƙalla sau ɗaya. Wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen tambayoyinmu, insha Allah ta'ala gobe za a ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu